ta malaya akwai ta shirka, akwai ta haramun, akwai ta halal. Amma a farkon wa'azi na izala sai aka haɗa ukun gaba ɗaya aka maki, saboda shi ya fi sauƙi a lokacin. Amma mutane suka da hayyacinsu sai a ce musu to akwai wanda haramun ne, akwai wanda shirka ne ma, ya dangana ga me aka rubuta. Yanzu mutum ya rubuta ayatul kursiyu daidai, in ya sa ya yi shirka? Ta shi ne ko? Mutum ya rubuta ayatul kursiyu ko fatiha ya rataya a wuyansa ya yi shirka? Na? To wanda ya rataya ayatul kursiyu ya yi shirka, to waye tauhidi? Shi ne. Ka gani? To saboda haka a lokacin farko in aka tunda wani sunayen aljanu zai rubuta, in ka ga laya a wuyan mutum baka san wace iri ba ce cikin ukun nan, ta kafirci ce ko ta shirka ce ko ta bid'a ce ko ta halal ce, baka san kowace ba ce, sai aka ce kawai a haɗa su gaba ɗaya, man allaka tamimatan faqad asharaka, kawai aka make su kawai. Amma an ka koma kitabun tauhid din da ya kawo wannan sai ce maka akwai Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine jagoran masu tauhidin, su ne limaman ahlus sunna, su ne ahlus sunnan da ake koyi da su. To ga abin da ya ce la ba sa kaza kaza idan na alkur'ani ne zalla.